Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da zuwa jin koyon turanci. Wannan bidiyon yana da matukar muhimmanci, yana da kyau mutum ya tsaya daga farko har ƙarshe. Ba wani time dan ci ba. Abu biyu ne kawai nake so yin magana da su akan wannan bidiyo din. Matsalar mu da yake sawa muke samun matsala wajen koyon turanci shine a duk lokacin da muka zo zamu koyi ilimi. Wannan na faɗa muku from experience ne. Duk lokacin da muka za mu koyi turanci ko kawai a sa turanci, ina so kawai in iya turanci yau akwai wanda ya tambaye ni ma shin malam zan iya turancin nan ko wannan ga zuwa nan da sati ɗaya na dan shiga makaranta na ce mishi to dama ni ansa dan ba garan ce maka ya danganta da yanayin kwakwalwanka don ban san bai wanda Allah ya maka ba. Akwai wanda wallahi akwai wanda yan baiwa ne, akwai kuma wanda kuma a hankali kowa na da irin average nashi, amma general problem da muke da shi shine mutum ne